Jama'a barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To lokaci fa yayi. Ga Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa wato ɗan ƙwarai irin albarka. Yayi mun gani mun shaida. Alhaji Atiku Abubakar mutumin kirki ne ba masu kwashe dukiyarmu suna kaiwa ƙasashen waje ba. Ya gina abubuwa da yawa wanda matasa sun samu aikin yi har makarantu ya gina. Alhaji Atiku Abubakar idan muka tsaya muka yi tunani da tsantsagwaron tsabagen tsantsar tunaninmu ba tsince-tsince ba. Alhaji Atiku Abubakar shi kadai ne kirkirarren mai karfin karan da zai kara da makaryatan da suka yi alkawari daga ƙarshe suka karya kaddarin ƙasa ta Najeriya. Wato Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa nike nufi, domin kuwa shi ruwa ne ga tinjimeman kogi, dukkan ƙauyuka suna iya samu. Amma kun ga ruwa ga wannan ɗan ƙaramin tafkin kuwa, ai ƙauyukan kusa da shi ma ɗan kaɗan suke iya samu. Alhaji Atiku Abubakar, nagar na kowa mugu sai ni shi halin mutum jarinsa, baya goya marayu hannun dama ka raba ka ba kowa. Alhaji Atiku Abubakar kowa naka. Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa, yanzu ne 'yan ƙasa suka tabbatar da cewa kai kaɗai ne cikakken cancancaccen canjin da za ka ceto ƙasar nan daga cikin halin ha'ula'in juya halin wahalhalun hauhawar haihuwar matsalolin da ta fada. Da wannan nike cewa da ni da kai da ke da ku da mi gangamin gamai ya gama kai mu game gabaki ɗayan ƙuri'unmu don ganin Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa ya kai ga gaci. Wannan saƙo ne daga Arewa Youth Atiku Support Group Kaduna State Chapter, ƙarƙashin jagorancin Kaduna State Coordinator, wato Malam Ibrahim Usman.